bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau. Likita, ka gaya mun me ya faru ne? Likita ka gaya mun mana me ya faru ne? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatima bata mutu ba likita. Likita bata mutu ba. Mo. Fatima bata mutu ba Khalil. Ka tuna alƙawarin da ne wa Elmina. Zauna masoyin raina. Obela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao. Da kai zan zauna masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wajen Fatima ki tashi. Fatima. masoyin raina. Elmina. Fatima. Fatima ki tashi. Ki tashi Fatima. Elmina ki tashi. Elmina ki tashi. Kan cikin gida. Au, mama, Fatima tana raye, ta farka ta mun magana. Wow! Wallahi ba ni na kashe ta ba, wallahi ba ni bane, wallahi shine. Shine wa? Hai. Kasha yanzu ya zami ne. Kasha ga wannan tana daɗewa ɗakin nan. Wallahi idan ta shiga da daɗewa wani za ta fara yi. Ni wani kalan bala'i ne wannan dan girman Allah? Wani kalan bala'i ne wannan? Amma an raso na ta mutu a ɗakin dan girman Allah sai mace? Dan wani kalan rayuwa ne dan girman Allah? Ni ka gane? Ni yanzu babban matsalar shine ma ina za mu ga sarauta. Kai ka san ce sarauta yayi tafiya, nan ba su ko ka kira baya zuwa. Gaskiya. Na rasa ya zamu ballo mu al'amarin nan, kai na ya rufe Kasha. Abun nan ko ta kusa fara wari ba. Ta kusa fara wari sagi. Sagi. Haka yake ba ni faɗa da ubana. Alhamdulillah. Ya ga ne. Sarauta na ga shige dan girman Allah. Kai ka bari muna ta tiritirin duniya kaji. Ai ba sauki fa na gawa fa. Ya ka san Fatima yana da a cikin ɗakin nan. Wallahi sarauta muna cikin bala'i da ka ta'in rayuwa a yanzu dai haka da muke ciki wallahi. Kai da Allah kowane bala'i ne ya taso za mu warware shi kai ka san na yi. Ni yanzu ka gane? Kana ji? Wannan ne. A kai ne Kasha. Kai ne mana? Ya ga ce ni kai ne. Ya za ki ce ni kuma kai. Allah dan abin nan da Allah. Ka ci ta ba da gassa. Ka tara. Kai to tun da haka ne ka san da ina son kawo kaya to a ci ta fara bacci ma kenan. Ba maganan kasarsa kaga wannan da kake gani a ciki ba bacci take ba sagi ne wallahi ya kawo ta. Ya kawo mai ita na bata magani. To mene ka kawo mace tsaya ka ji mana. Ma kai na da kai wannan wankan da kana dauka fa ni kana ko wanda nake son kawo fa. Sarauta wannan gawa ce a cikin ɗakin. Ya mutu? Wallahi tallahi. Da ma shaida wa. Kai. Sarauta. Shaida. Sarauta. Kai. Ya hakuri. Kada fa wanda ya ci asan nufacin ku. Ba yaran ka ne. Kada fa wanda ya ci asan nufacin ku na ga muku ba. Yanzu dira amana da kike. Kai ka dena fa. Ina amanan ta mu take. Tare ba miki abin nan. Na ga ma. Sarauta. La haula wala quwwata. Kai. Inda ban haka ne yanzu ka bari yanzu ka jira nan in je in nemo wafto. Na san tunda sarauta ya juya mana ba to. Malam dakata. Wai in jira ka ina ka bane da gawa. Wallahi kafa duk inda zaka je tare zamu je. A'a sai a zai a ce in baka daki na ne fa. Ina ruwana da dakin ka gawa ka bane da ita. Tsagi ka san ba zan juya maka baya ba ko. Wani baya ko gaba zaka juya min wallahi sai dai mu wuce kafan ka kafa da. Wafto zan nema sai ya zo. Ba wafto ba ko wafci zaka kira tare zamu tafi. Yanzu bari kula da dare ya fi. Shi so sirri ne
wani sirri ne, in ana zancen sirri ko bincike sirrin kyau. Tun na shigo ina ta sallama na duba ko ina wangan gaba. Yanzu ma kawai da ganin nayi kofin kicin a bude na ce wurin leko. Sai Allah ya sa kuma ka ashe kana nan. Wallahi akwai irin wajajen da na zauna a gidan nan suke tuna min da Fatima. Shi yasa ka zo nan gurin ka zauna kai kadai? Alhamdulillah, na gode wa Allah da bai ɗauran Fatima a daidai wannan lokacin ba. Safwan, ka aikata babban kuskure. Na sani. Amma Khalil, ka san da wannan magana tintini. Me yasa ka ɓoye min ba gaya min ba? Haka ne, na sani. Na yi tunanin koya maka darasi ne, shi yasa kai ban faɗa ma ba. Wannan ba hujja ba ce Khalil. An riga an aikata dai kuskure. Yanzu ya kamata mu san hanyar da zamu mu gyara wannan aika-aikan. Amma kafin na taya ka yakin dawo da matarka Fatima, zan so ka bani amsar tambayar da zan maka. Safwan, kana son matanka? Khalil, ina son Fatima mana. Da wannan amsar da ka bani, na amince zan taya ka za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a sai ka dawo da matarka. Sirrin kyau, sirrin kyau. Yanzu ke abubuwa na faruwa saboda Allah baki gaya mana ba? Mama na yi tunanin zai canza ni, shi yasa ban sanar da ku ba. Rufin baki, shashasha barza shashashan wofi. Dube ki inda kika lalace akan soyayya zaki je ki kashe kanki a banza a wofi. Mama wallahi ina son Safu. Lalle na yadda da ke Fatima baki da hankali. Wallahi har in kika bari mahaifinki ya ji wannan magana wallahi sai ya fitar da ke daga cikin zuri'a. Ina mai miki gargadi har in kika bari ubanki ya san da wannan magana wallahi aurenki da Safwan babu shi har abada babu shi. Na gaya miki. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba, iyayena darajar ku ce na martaba, komai za a yi matar ba zan so ta ba, ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata. Fatima, na san na miki laifi. Laifin da kalaman baki ba su isa su gyara ba. Amma don Allah Fatima, ina roƙonki ki yafe min. Sannan ina neman alfarma ɗaya. Sirrin kyau. Safwan ni kake ba haƙuri? Na so ka tsakani ga Allah. Amma kai kuma ka so ka tozartar da ni. Baka duba kyakkyawan aniyata. Ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni kuma yanzu ka zo kana bani haƙuri. Ko kunya idanuwa na baka ji? Haba, ba zai yiwu ba. Shi yasa nake neman alfarma ɗaya ki yafe min. Sannan ki bani second chance domin na gyara kurakuraina. Shi yasa nake baki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Yi haƙuri baiwar Allah. Na tsorata ki ko? Ki haƙuri. Tunda nake ban taɓa ganin kyakkyawar fuska irin taki ba. Gaskiya kina da kyau. In ba za ki damu ba, zan so ki bani phone number ki.
To ka taya shi mana ɗauka tsoho ne fa. Tashi. Ka taya shi. Banda ruwan kuma. Kawo, je ka taya shi. Mu je mana dan Allah. Sirri. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin. Ya Mubarak, na zo ne mai magana. Umma, wace irin magana ce wannan wadda ba za ki bari hannu da gida ba? A wallahi ya Mubarak ba zan iya rike ta ba. To ina jin ki. Ya Mubarak, ina so ka yi aure. Aure? Wallahi da gaske nake ya Mubarak. Ya Mubarak kana da kuɗi, kana da komai. Ya Mubarak gashi kawana sai magana suke ta ni kuma wallahi ba na so ka lalace ya Mubarak. To yanzu na gane dai na gane magana ki. Kin gaji da gani na ko? A'a wallahi ko kaɗan. Wallahi ko ɗaya. To yanzu ne ba komai. Yanzu ki koma gida in na dawo za mu yi magana. To ya Mubarak a domin da ice cream. To insha Allah. Alhaji Tanko ko na an ce ma Alhaji bai nan wallahi. Shina wata ƙasa yanzu ka bari in ya dawo ni da kaina sai a to a ga gonarka a ga ko eka na wata ba shi kenan ba. Shina zakkowa wallahi ni nika bi ɗanka da kaina wallahi bi ɗauka na kai. Ko ni yanzu tsaya saurara ka ji a bari ni da kaina zan kiran ka da kaina bari ina da wata magana da naka son in yi. Awo. Dan Alhaji dan Alhaji. Dan Sokoto. Ka ji daɗin ka ɗan Alhaji. Dala ɗan Sokoto, a cikin ki ɗin motocin na dala nake so ka bani guda ɗaya na gaji da tafiya a ƙafa. Ɗan Alhaji to lallai wallahi kana ruwa. Don wallah Alhaji kahin shi ba ƙasar ga ya tattara gaba ɗaya makullai na ya ta yi dabi ne. Ka tsaya ka ji a zauna ma ni akwai magana da nika so mu. Ya kai ne ɗan Sokoto. Dan Alhaji, iya sani na da kai na san baka shaye-shaye baka caji. Shin amma min ruɗe ka, min shiga kanka yasa kai yi wagga hauka dan hauka zan kiranta. Fi sabilillahi. Haba. To wai kai duk zuƙeƙiyar matar ga taka ranga tsaya. Shin ko dai kurma kake mu kai ka asibiti a duba ka? Idan na san na sha hudi ma cewa wallahi Allah ya hore ma mata. Kai wallahi harkon ganin yarinyar nan da ni na aza wallahi aljanata saboda haɗewa. Amma kai ka to da haukarka yanzu gashi nan ma abin da kai ya sa gashi nan wanga mahaukacin makwabcin namu ya ji labari. Wallahi kuma na san wallahi yadda gayan na darajanta mana hici. Inda shi na da kuɗin jirgi da ya biya ta yi wallahi ƙasashe ya haɗi ma Alhaji. Amma yanzu shawara guda zan baka. Duk yadda za a yi, duk hanyar da za a bi, ka yi ƙoƙari wallahi ka dawo da matarka. Don ka san halan Alhaji, wallahi ƙarhi gare kamar talauci, shi na iya tuɓe ku yi dambe. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Mu za a yi ma haka? Sai ka ce karnuka marasa daraja, marasa mutunci? A ce yaron nan da mahaifinsa babu wanda ya zo gidan nan ko ya kira waya? A duk ba babban mai laifi, ita ce mai laifi, saboda duk abubuwan da yake faruwa ba ta sanar da mu ba. Wallahi umma ni ma haka ne dan dai ban da lafiya ne amma da na je na samu Safwan a asibiti da na bata mai rai. Ke bari ki jin gaya miki ba ki ba Safwan ba kuma ƙarin auren sa har abada. Ido na idan Safwan muka ido biyu da shi. Na rantse da girman Allah me raba ni shi sai Allah. Wataƙila a kwace shi bare. Kin ji na gaya miki ko? Gaya mata ta ji saboda ba ta jin maganar kowa. Dan kai in kai mata magana ta fi jin naka. Dan mu bata dauke mu a bakin komai ba. Kin ji dai an gaya miki. Idan kunnanta na kashi ne za ta yi abin da ba haka ba. So bari in gaya muku
Mama, Sirayya, Nisaiba, Fatima. To bari in gaya muku. Sakon da baba ya bani ya gaya min cewa kada a ƙara maganar Safwan a gidan nan ko shi ko zuri'arsa. Idan ku aka sake kun gani ne ba gidan nan ko? To na rantsi da Allah matakin da zan ɗauka ba ɗan ƙarami bane musamman akan ki. Ana magana kina tsorata kamar da gaske. Shi so sirri ne, wani sirri ne, in ana zancen sirri ko bincike. Hello Fatima. Fatima, na kasa samun kwanciyar hankali. Fatima wallahi ina son ki. Na sani. Amma ba damuwa. Duk hukuncin da suka ɗauka a kaina, tabbas na cancance shi. A shirye nake domin ɗaukan wulaƙanci a kanki Fatima. Abu ɗaya nake so a gare ki. Shine, ko da na mutu a cikin wannan hali, ki sani cewa na mutu da ƙaunar ki. Fatima wallahi ba zan iya jurewa ba. Ba zan iya ba Fatima. Fatima, ga nan zuwa gidanku yanzu. Ba damuwa kake damu Fatima gani nan. A'a, gani nan nace Fatima kake damu. Ga nan zuwa kuka gidanku. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Fatima, me ya kawo? zuciyata ta kasa jurar rashin ganinki. Shi yasa na kasa haƙuri sai na zo na ganki. Safwan, da ka bari manya sun shiga wannan magana, ina guje maka wulaƙanci Safwan. Karki da Fatima, ba abin da zai faru. Safwan, idanuwa na ba za su iya juran ganin a wulaƙanci. Dan Allah. Karki da Fatima. Me yasa ba ka jin magana? Ban hana ki tsayuwa da shi ba? Musa. Daktar Allah, ba da kai nake ba. Wato ba ka jin magana da na mahaifin mu ko? Ki shiga gida. Shikenan. Idan ka ki ji, ba ka ki gani ba. Safwan, dan Allah ka tafi. Safwan. Safwan, dan Allah ka tafi. Kake da mu. Safwan, dan san da kake mutu. Da Allah. Safwan! Zami ne yanzu sani. Ana dariya yake wanda ba zai da tunani. Wallahi kwace wallahi. Mu je yau ba mu da lokaci wallahi. Da tare miki abin da. Kai! Sarauta! Sarauta. Sai an yi magana ka rika simi da murya. Kana wani ai haƙuri. Durun uwa ka ne haƙuri. Magani aka bata na zubar da ciki ta sha ta mutu. Wallahi za ka nan gawa ce. Dama shine muka ce. Kai. Jaga. Daga bai ke so bai. Ita take mun wallahi. Wallahi daga mai gida take. Mu je. Kin ka bata wannan lokacin. Saurayi. Biko yana ba. Okay. Sai wani su da baki yake kamar sabon mai. Baki ba sai su gyara ba. Amina me matsalan ki ne? Wallahi gida take daga. Ki bari da Allah. Bara ta da ku za ku za yayi mun kalama. Wannan lokaci sannan.
Kuma iya ba ki rike wallahi. Iya ba ki rike. Ka san baka da kuɗi a jikinka kuma. Da gaskiya ga mata tsalar. Ba shi 500 mana. Pick up. Akalla ne fa ya san bai da ko sisi. Mu je pick up action fito. A'a fito kawai ta wuce malaji. A'a fito ya bata din mana. A bata din ai ba zai yi kyau. Nan ba za ka samu. Dala ya ta mala hudu. Go. Ruhin tausayi, ruhin tausayi. Me ya ruɗa ka ɗan mama? Anya, dama can babu yana sona. Yana son ki mana. Me yasa za ki faɗi irin wannan furcin? Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba. In yi da al'ummodin da yake kaina. Yadda yaran kwarai suke idan iyayen sun zaba musu abin da ya fi alkhairi a rayuwarsu. Baba. Na tabbata idan har za ka yi mun adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka akan wani abu wanda ba shi ne ba. Abu don Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu. Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin dama na gaya ma komai za ka ban ni tsoron ka ba saboda san da nake makanwarka. Har yanzu ban gamsu cewa ka da hankali ba. Amma fa gayan nan fa bai da kowa fa. Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama so uku. Dakata don ubanka. Mahaifinka ne turo ka faɗi min wannan kalman koko daga kai ne. Na fi ƙarfinka balantana babana kuma ba zan aure yarka ba. Said. Ina son ki Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu. Amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada. Idan duk mazan duniya sun ƙare, idan zaki yawo tsirara, idan zaki zama tantiriyar karuwa, ba ki auri wannan yaron ba. Umarnin iyaye idan an baza a dace daɗi ko rashin sa da rintsikar makauci. Assalamu alaikum jama'a. Ni ne naku mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a fim ɗin sirrin kyau. To, wannan shahararren channel ɗin da na daɗe ina muku talla, wato Usman Fasaha. Ku zo ku yi subscribe ɗin channel ɗin. Kar ku manta channel ne da ake abubuwan da ya danganci technology. Misali, mutanenmu da yawa wa'ansu ba sanya ake kaza ba ya ake kaza ya ake kaza. To Usman Fasaha channel ne da aka gane cewa kai bai kamata ma a ce kai chatting da mutum a WhatsApp baka san shi ba. To Usman Fasaha ko baka da number mutum zai koya maka yadda zaka gane wannan wane ne. Kun gane? Idan an sace wayanka zaka iya zai nuna maka yadda aka yi tracking Usman Fasaha kenan. Sannan kuma channel din guda biyu ne, akwai Ababa Tech duk za ga mu rubuta a jikin screen. Shi kuma channel ne da ake gabatar da shi da turanci. Duk abin da ake a wancan irin shi ake a wannan, amma shi wannan bambancin shi da turanci ake yi. Ku zo mu yi subscribing sannan mu danna ƙararrawan sanarwa ta yadda in an saki shirye-shiryen za mu same su kai tsaye a wayoyinmu. Nagode na kuma zaje. Ina masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na faɗin duniya. Ina muku albishir da wani channel mai suna Jafar Y Faribi. Za ga mun rubuta a cikin screen. Jafar Y Faribi tasha ne da ke yin abubuwan ne danganci addinin musulunci. Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku zo mu subscribe din Jafar Y Faribi domin mu kalli shirye-shiryen shi ayatattu idan ya saki. Nagode na kuma zaje ne. Tun daga lokacin da idanuwa na suka yi tozali da idanuwanki. Kai! Na ka shiga wani yanayi ne. Gaskiya yarinyar ta yi. Na kasa samun sukuni domin ba zan iya aiwatar da komai ba idan har ban sake ganin ki ba. Ina fatan ba ni bane suna abubuwan nan da ka lissafa ko? Idan har ra'a ce ba ke bace, to ba da za mu ɓata lokacinmu har mu zo gurin ki kuma mu nemi lokacin ki. Billahi la ilaha illa huwa na zan da hukunci. Ko da yaushe dan kana nan kwar gidana kamar tsohon munafiki. To billahi la in ka bata fada da idan dala ba, ta dole bibiyar ta. Billahi haka zan sa sanda da ka maka in keme ta. Wani ruwa ne a cikin ruwan bawon ne? Wallahi babu ruwan bawon. Ya ina magana kina ce mu ruwan bawon ne a ciki. Man da wuce kike mun ruwan bawon.
Baba kenan. Wai Allah sun babaki wai Allah sun babaki. Sai dan ne wai Allah sun babaki wallahi. Lafiya me ke damun ka haka ɗana? Abba ne ya tarwatsa min soyayya ta. Ki tsaya ki saurare ni mana. Na faɗin maka bana buƙatan ganin ka domin ni na san abin da nake ji idan na ganka. Ki ai bai kamata ki rika abzartar da ni da laifin da ban sani ba. Ko ma menene ni ke son ki ba shi ba kuma ni ne nake so na zauna da ke zama na har abada. Ko ma me ni ba zan saurare ka ba don haka ka bani hanya in wuce. Bilkisu. Ban san me zan saka maka da shi ba. Amsar soyayya ki kadai ta wadatar. Fata na kawai na mallake ki. A gidan uban wa. Waye baka izinin ka zo ka nemi ata? A ce wuce. Superstar Investment, the new HAUSA series film. Dakata TJ. Na faɗa muku ina son ta ina ƙaunarta kuma sai na same ta. Ban taɓa neman abu a duniya na rasa ba. Domin ina da burin in cika ma iyayenmu alƙawarin da suka yi akan ta na ta yi karatu. Na kamu da san ɗalibi a cikin makarantar nan. San Taisir ya farmake ni. Dan tun lokacin da muka fara lecture na ji ina son ta a cikin zuciyata. Babban abu ne na tsana shi ne soyayya. Kar ka manta da irin nasihar da nake maka. Kai, wannan wani irin dan wulakanci ne kaf makarantar nan daga malamai har ɗalibai. Babu wanda bai san irin rashin mutuncin da yake tatawa ba. Sadiq sunan shi. Kai dai sai ki yi hankali da samaran jami'an nan. Daga zuwan ki zaki fara soyayya? Ba na son ki kula kowane saurayi a wannan makarantar. Ya siya tikitin barin wannan makarantar. Bai san ko musu waye a makarantar nan ba. Daman kamar yadda addinin musulunci ya tanaja, idan ka ga ya kana so yana da kyau ka zo gidansu domin ka nema izini. Boss ai kai ne ka tsaya. Tsoro nake ji. Ka san yaran masu kuɗin nan suna da wulakanci. Ka san iyayenmu sun ce labarin zuciya a tambaye fuska. Farmakin so is all about love between the rich and the poor. Blazes the straws with yet another blockbuster. And love is a seed that can germinate in any types of soils, even on the rock. Farmakin so. Na rantsa da sarkin da ke busa ni tashi. Ko gwamna ne da kansa. Zan keta masa gidan mutunci domin in kare nawa. Haka irin bakakken kallon da take maka. Wallahi dole ka nuna mata Gamji University ta kace wallahi. Farmakin so. Suleiman Minister as Sadiq, Yahya Superstar as Mahabir, Samira S. Yahoo as Taisir, Mazaji as Al-Amin. You can also visit us on our YouTube channel at Farmakin So TV. Was produced by Yahya Superstar, executive producer by Samira S. Yahoo. Co-producer by Faisal Krata, story and screenplay by MD Asnani. Me kake ce mata? Me ka ake nin gaya mata? Farmakin so, directed Alfazazi Muhammad. Allah, mu je da Allah da solution din. Ba wani sun da zamu ɗauka. Dan girman Allah. Wallahi ba kai sawa, Allah ba zai ɗauka. Aba. Yanzu ga mai matsala. Kawai ne a tashi. Har ga an biya kuɗi. Ni duk ba su bane matsala ta aba. Okay, na gane matsalar ka da iska. Assalamu alaikum jama'a. Ni ne sunana Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a fim din sirrin kyau. Kai kuma sunana Usman Afala sai hakuri. Director na shirin sirrin kyau kuma ɗaya daga cikin jaruman sirrin kyau. Yau to da Allah kuma yi subscribe din channel din shi mai suna Apalia TV. Dawo ga mu rubuta a jikin script. Bayan kun yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa ta yanda in ya saki behind the scene yake saki shi. Behind kawai yadda muke shirya sirrin kyau za ku ta gani za ku kalle shi kai tsaye a wayan ku. Yawwa. Mun gode naku Mazaje ne. Naku Usman Afala Director. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.